Bismillahir Rahmanir Rahim. A bidiyon mu na yau zamu kalli ake yin slicing din arrays, wato ake accessing din individual element na kowane variable da muke da shi. A nan misali mun samu wani variable a da aka ce is equals to hello world. Kamar mun ce variable duk wani abu da aka store din wayansu abubuwa a cikin shi. So an store din hello world a cikin wannan variable a din. So duk lokacin da muke so mu accessing din kowane individual element, misali h din nan ne ko e din nan ko l, kowane daga cikin su muna amfani da square bracket ne. Alal misali yanzu da zamu zo mu ce mai accessing din mana a, misali za mu yi amfani da square bracket, za mu sa 0 1 yana fara daga wannan. To idan muka ce accessing na a1 din nan gashi zai nuna mana shine e din nan. So yanda ake access shi yana fara daga 0 ne, counting din zai fara hello din h din nan 0 ne, e din nan 1 ne, l din nan 2 ne, l din nan 3 ne, o din nan 4 ne. So haka ne da yake. Yanzu zamu ce access mana wani element ne yake a number 4. Idan muka fara daga hello mun ce h din nan shine 0, e 1 da sauransu. To kun gani zamu kalla wanda zai zama 0 1 2 3 4. da mu ce access mana 4 din nan, to zai ce mana o din nan ne gashi. da mu ce mana access 5 6, misali mu ce a6 a misali 5. bari mu ga me zai bamu a 5 din nan. Gashi zai bamu empty ne saboda wannan ne space ne da yake tsakanin o da w nan. To da mu ce access mana a6 fa, a6, to zai ce mana wannan w din nan ne gashi. To haka ake a accessing din kowane individual element a cikin string. Assalamu alaikum warahmatullahi.